Yau ne za a karkare wasannin mako na 21 a Premier League inda za a fafatawa biyu, Ipswich Town da Brighton da na Manchester United da Southampton Old Trafford. A wasan farko da suka kara a gasar a cikin watan Satumba a bara, United ce ta je ta dora 3-0 ko da filin wasa na St Mary. A jiya an buga wasanni a babbar gasar ta mola ta Ingila inda Aston Villa ta je ta ci Everton ɗaya mai ban haushi a Goodison Park. Newcastle kuwa 3-0 ko da ta dura ragar Wolverhampton. Kenan kungiyar St James's Park ta shiga cikin hudun farko a teburi. Shi kuwa Ruud van Nistelrooy ya kasa kamo bakin zare a wasannin da yake jan ragamar Leicester City. A jiya Palace ta je ta yi nasara 2-0 ko da yakin fawa. Hakan ya sa Leicester City ta ƙara yin ƙasa zuwa mataki na 19 a ƙasan teburin Premier League. Wannan sakamakon wasa ya nuna cewa shi wannan mai horaswa Ruud van Nistelrooy ba zai iya taɓaka abin a zo a gani a wannan ƙungiya ba. Gaskiya ya nuna wannan mai horarwa ya kamata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta saita mai hanya domin ba ta iya ba. Arsenal ta koma ta biyu bayan da ta yi nasara kan Tottenham da cin 2-1 Emirates a jiya. Kenan ta doke abokiyar hamayya gida da waje a bana. Yanzu sauran maki 4 ya rage tsakanin Gunners da mai jan ragama Liverpool mai kwantan wasa da Everton. Tottenham ta yi ƙasa zuwa mataki na 13 a ƙasan teburin Premier League. Da yammacin nan za a ci gaba da fafata har zagayen kungiya 16 a Copa del Rey a Spaniya inda za a yi gumurzu 3. Athletic Club da Osasuna, Real Sociedad da Rayo Vallecano da wanda Celta Vigo za ta kai ziyara ga Real Madrid. A jiya Barcelona ta kai zagayen kwata final bayan da ta sharara 5-1 a ragar Celta Vigo a gasar. A ƙarshen mako kungiyar Camp Nou ta fara lamushe Spanish Super Cup na bana bayan doke Real Madrid 5-2 a Saudi Arabia. Sauran da suka kai zagayen gaba Copa del Rey sun hada da Leganes da Getafe da kuma Atletico Madrid.